Assalamu alaikum Aisha Labiba kashi na 9. Kusan kwana 2 kenan da ɗaura min aure da yaya Ayan amma bai zo inda nake ba. Ni ma kuma ban neme sa ba saboda ba na ma buƙatar ganinsa. Gaba ɗaya na dawo fat ɗin uncle da zama saboda a yanzu ko su mami ba na son gani. Dan gani nake yi kamar da su ma da sauransu aka aura min yaya Ayan. Ina kwance Yusra ta shigo, bata min magana ba. Ta ja hannuna fizgewa na yi ina hararta. Kin ga malama sake ni ko ranki ya ɓaci. Allah sarki ni fa ba ni na karzoman ba, rataya aka bani. Yusra ta faɗa tana ƙara jana sakin baki na ina kallonta fat ɗin momi ta kai ni. Muna shiga na ga wasu mata guda biyu sanye cikin boyil fari ƙal. Suna gani na suka taso suka riƙe ni suka yi. Muka haura sama. Ɗakin mom muka shiga. Gashi babu damar na tambaye su abin da za su min. Toilet muka shiga. Wata ƙwarya ta ɗauko mai cike da wani farin abu ƙal ta shiga wanke min jiki da shi har kaina. Ni dai sai na ji abin kamar madara amma kuma yana ƙamshin turare mai sanyi. Bayan sun gama muka fito. A zatona mun gama. Ganin nayi sun sake ɗauko wani abu a roba sai da suka shafe min jikina da shi gaba ɗaya kafin su fara sunce min kalbar da ke kaina. Bayan sun gama suka ƙara kai ni toilet suka wanke ni. Ni dai duk abin da suke min na zama 'yar kallo sai ka ce wata baby ai ta wanke ni ba ƙaƙƙautawa. Ba su suka gama min wannan hidimar ba sai kusan ƙarfe 4 na yamma. An gyara min gashina sosai ni kaina na san na yi kyau sosai to amma abin tambayar ina za su kai ni suke min wannan kwalliyar haka. Wata gawun pink colour suka ɗauko min na saka aka min ɗauri da white net da white ribbon. Takalmina farare na saka heels da white purse. Masha Allah. Ni kaina na ce gaskiya Aisha Labiba kyakkyawa ce ajin ƙarshe dole ne fa Ayan ya rikice a kanta. Ya ga Ashwariya. Ɓangaren mami suka kai ni kama hannu na ta yi muka nufi fat ɗin Abba. Ina shiga na ga su dukansu har da mami gefensu kuma ya Ayan ne zaune a ƙasa shi ma cikin shadda pink ta sha aiki. Ya yi kyau sosai zaunar da ni mami ta yi a kusa da shi ita ma ta zauna wajen akan set ta zauna. Dadi ne ya fara magana. To Ayan ga amanar mamana nan sai ka riƙe ta amana. Komai za ta maka ka yi haƙuri tunda har yanzu yarinya ce ƙarama. Sannan kuma muddin na ji ka mata wani abun ba zan yafe maka ba. Ayan insha Allah dadi ba za a samu matsala ba daga gare ni. Ai ina jin haka na ɗago na ce ni fa dadi ba zan bi sa ba gaskiya. Ya je can ya samu wata wallahi amma ba ni ba. Kuma ma ai ni ban ce ina son sa ba don haka ba zan bi sa ba. Abba ne ya taso da niyyar duka na Uncle Jabi ya tare sa a'a fa yaya. Shi fa dukan babu abin da zai haifar. Kamata ya yi a rarrashi yarinyar ba a dinga dukanta ba saboda a nan fa mu ne muka mata ba daidai ba. Uncle Jabi ya faɗa don har ga Allah bai so a haɗa auren ba tunda ba son samu ne a bari a fara shawo kaina. Me kake nufi Jabi? Wato kana nufin na barta ta ci gaba da abin da take koya? To wallahi bata isa ba saboda mu muka haife ta ba ita ta haife mu ba. Kuma ki sani muddin baki tashi kika bi mijinki ba to wallahi babu ni babu ke. Ai ina jin haka na rushe da kuka. Yaya Ayan ka cuce ni ka raba ni da farin ciki na ka raba ni da iyayena. To wallahi ka sani ba zan taɓa son ka ba. Ayan hawaye ya ji suna zubowa a kuncinsa shin wai me yasa Labiba me yasa ba ta son sa? Yana cikin tunanin ya ji Abba ya ce tashi ku tafi Ayan Allah ya muku albarka. Amin ya ansa. Uncle ne ya kai ni har cikin mota muka tafi don Abba ya ce babu wanda za su raka mu.